Wannan hudubar tana magana akan ‘yar dakatawa, ma'ana kowa ya dakata. Ma'anar hudubar kenan, kowa ya dakata. Jama'a kowa ya dakata. Hudubar kenan. Jama'a muna gaya muku kowa fa ya dakata. Kowa ya dakata sunan hudubar. Allahu Akbar. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah kai mana shahada. Rayuwa tana tafiya jama'a, yau bai wuce kwana 2 ko kwana 3 ba, kamar yau muka tsaya kan wannan mimbarin shekarar musulunci da ake magana ta ce, yau kuma ta sake dawo. Jama'a kowa ya dakata wallahi ya tuna. ‘Ya'ya da yawa sun rasa ubanninsu an mutu a shekarar da ta wuce. Mata da yawa sun rasa mazaje sun zama zawarawa ƙarfi da yaji, to mujajensu ne suka mutu a shekarar da ta wuce. Mu ya ‘ya'yanmu nan gaba wannan shekarar? ‘Ya'ya matanmu za su zama zawarawa? Ko kuma ‘ya'yan za su zama da iyayensu? Jama'a kowa ya dakata ya yi tunani wallahi, lokaci yana ƙurewa. La haula wala quwwata illa billah. Uwaye mata da yawa sun rasa ‘ya'yansu a shekarar da ta wuce aka bar su ba ‘ya'ya. Wasu ubanni ‘ya'yansu sun mutu, haka aka bar su. Kowa ya mutu ba don zaɓinsa ba kuma ba don yana so ba. Haka Allah tabaraka wa ta'ala ya karɓi mutane. Ba shekara ce wata za ka zo kai ta holewa ba. Mata yi ka yi dakata ka tsaya ka ga wace riba ka ci, mai ka samu daga bara zuwa bana, nawa ka taimaka, nawa ka amfanar, zunubai nawa ka yi, ko an yafi ko ba a yafi ba ka sani. Wata shekarar za ta same ka, daya za ta same ka kai zuwa gobe ko zuwa in an jima, mai kasan zai faru. Jama'a kowa ya dakata wallahi ya tsaya ya yi tunani, zunubi ba zai kai ka ba, aikin sabo ba zai kai ka ko ina ba, cin mutunci da wulaƙanta al'umma da danne haƙoƙinsu ba zai kai ka ko ina ba. Ayyuka nagartattu su ne tsira a wajen Allah, su ne mutuncinka, su ne ɗaukakarka, su ne darajarka a gurin Allah. Jama'a kowa ya dakata ya yi makansa hisabi. Waqfa muka ce sunan hudubar dakata, ka dakata ka yi tunani. Rayuwa tana ƙarewa, lokaci yana ƙurewa. Allah kai mana muwafaka. Godiya ta tabbata ga Allah wanda ya ƙagi ranaku, ya ƙagi watanni. Godiya ta tabbata ga Allah mai ƙarar da shekaru su ƙare da zamanin da aka baka. Godiya ta tabbata ga Allah mai sauƙaƙa abin da ya sauƙaƙa. Godiya ta tabbata ga Allah mai ƙaddara abin da yake ƙaddarawa. Muna shaidawa babu abin bautawa da gaskiya sai Allah shi kadai, wanda shi ne mai gafara abin godiya. Allah kai mana gafara kuma ka gode mana ayyukanmu ka karba. Muna shaidawa lalle annabi Muhammad bawansa ne kuma manzansa ne, mafificin wadda ya yi umarni a bi Allah, mafificin kuma wadda ya karbi umarni a gurin Allah. Tsira da amincin Allah su tabbata ga wannan manzo, tare da alayensa da sahabbansa ma'abota karama da farin ciki da biyayya, da kuma waɗanda suka bi bayansa da kyautatawa har zuwa ranar da za a tada mutane a tattaro su. Bayan haka, ya ku taron musulmai, ina muku wasiya da ku ji tsoron Allah tabaraka wa ta'ala,
wanda duk ya ji tsoron Allah, Allah zai buwayar da shi ba zai kaskantar da shi ba. Wanda duk ya ji tsoron Allah, Allah zai ba shi dacewa kuma zai tafiyar da bakin cikinsa a lahira. Wanda duk ya ji tsoron Allah, Allah zai saukar da shi ya zaunar da shi a cikin gidan aljannar Firdaus. Ubangiji tsarki ya tabbata gare shi yana cewa, waccar aljanna ɗin mun gadar muku ita daga bayinmu waɗanda suka kasance masu tsoron Allah. Ubangiji ka sanya mu cikin masu tsoron ka ya Allah. Ya ku bayin Allah, Allah tsarki ya tabbata gare shi yana ba da misali da wata aya akan wannan duniya da muke cikinta wanda ba ta da amana kuma ba ta da tabbas, ba ta tabbatuwa ga kowane irin mutum. Ta ɗauki mai mulki ta jefar, ta ɗauki mawadaci ta ɗaga shi kuma ta aje, ta ɗauki malami kuma ta aje, ta ɗauki jahili ta aje, ta ɗauki shiryayye ta aje, ta ɗauki taɓaɓɓe shaƙi wanda ya fi kowa shaƙiyanci ta yarda shi. Ubangiji ya ce lallai misalin wannan rayuwa ta duniya kamar ruwan sama ne da muka saukar da shi daga sama, ya sauko ya gaurayo da iri na tsirrai a bayan ƙasa iri daban-daban, ya gwamu da ƙasa daga abin da mutane suke ci da kuma abin da dabbobinsu ma suke ci, har lokacin da ƙasa ta riki ado, yabanya ta fito koriya shar, ƙasa ta yi ado, amfani ya wadata, ya bayyanu a fili, muka ƙawata ƙasa ta yi kore shar, masu ƙasar suka yi tsammanin suna da iko a kanta ita wannan gona, sai muka turo al'amarinmu da daddare ya ƙone amfanin gonar, ko muka turo shi da rana, muka sanya gonar girbabbiya, kai ka ce kamar babu ita a jiya. Ubangiji ya ce haka muke rarrabewa ayoyinmu ga mutane masu tunani. Duniya sai ta baka kamar ba za ka mutu ba, in mulki ne a baka, in kuɗi ne a baka, duk abin da kake ci sai ka ji cewa an baka, kana jin daɗinsa sai Allah ya kwace shi ya tafiyar da kai. Wannan wa'azi ne mai girman gaske daga Allah tabaraka wa ta'ala, kuma wata ‘yar dakatawa ce da ɗan adam ya kamata ya dakata ya kalli duniyar da yake kashe mutane saboda ita, ya kalli duniyar da yake zaluntar mutane saboda ita, ya kalli duniyar da yake ƙarya don ita, ya kalli duniyar da yake cin amana don ita, ya kalli duniyar da yake yin ƙarya don ya same ta, ya kalli duniyar da yake yin zina ko liwaɗi ko maɗigo don ya ji daɗinta. Ga yadda Allah ya siffanta ta, kana cikin jin daɗinta ne take karɓa, ake karɓe ka daga cikinta. Dakata ka yi hisabi makanka, lokaci ne ya kamata ka dakata. Ya jama'a, muna rayuwa a wani lokaci, a wasu kwanaki, da shekarar gaba ɗaya take wa ban kwana, ‘yan kwanaki kaɗan suka rige, kwanakin ta 300 da wani abu duk sun tafi ya jama'a. Mai ka shuka kuma me za ka girba, mai ka aikata kuma me za ka tarar, wani irin munanan abubuwa kai me za ka samu. Babu shakka kwanakin shekarar duk sun tafi, kai ka ce walƙawar abin nan walƙiya, ko kuma ka ce rimtsa idanu. Shekarar ta tafi, daga kwanakinmu kuma aka kwashe aka tafiyar da ita. Bara kuma su dawo ba waɗannan kwanakin har zuwa ranar tashin alƙiyama. Wannan shekarar ta tafi da abubuwa daban-daban, wasu a tuna su a tarihi, wasu a tuna su da kirki, wasu a tuna su da tsiya, wasu a tuna su da arziki, wasu ko su tuna ta da talauci, wasu tuna ta da wahalhalu. Da yawa za ka samu ba su tuna ta da kyawun ayyukan da suka yi ba ko munana, ba hankalin mutane baya komawa wajen wannan, sai dai an sha wahala a shekarar shine magana. Nawa ka ci riba, nawa ka samu a daren nan, ka kwanta ka yi tunani, shekara kwana 300 da wani abu mai kai na alheri wanda za ka yi tinƙaho da shi a gaban Allah, ka ce ya isa wannan na nemi alfarma a wajen Ubangiji ya bani aljanna, kamar yadda mutanen Kafi suka yi.
sun yi aiki kuma suka nemi alfarma da aikinsu a wajen Allah. Cikin kwana 300 da aka yi da wasu kwanaki shekarar za ta tafi, me za ka nuna ma Allah wanda za ka yi alfahari da shi ka cancanci gafara a gurin Allah? Tuna kuma a gefe guda, zaluncin da kai bai kai a kama ka ba a sa ka a wuta? Babu shakka shekarar ta tafi ta bar mutane da abubuwa iri daban-daban, amma wa'azi ce kaɗai ga waɗanda suke da imani ba ga falallun mutane ba. Kuma wannan ayar tana rikotin maka duniya cewa wannan duniyar ba gida ne na tabbata ba. Ba dole ne wanda ya shuka sai ya girba ba a wannan duniyar ko a wannan daminar, zai iya mutuwa bai girbi amfanin da ya shuka ba. Amma dukkan abin da ka shuka a lahira sai ka girbe shi, babu dama a ce ka shuka baka girba ba. Da haka duniya ba wuri ne na tabbata ba. Allah ya rubuta mata za ta ƙare, akwai lokacin da duniya za ta yi expire, akwai lokacin da sama da ƙasa za su yi expire. Ubangiji ya tabbatar da wannan cikin suratul Ahqaf cewa za ta yi expire, gaba ɗaya ba za ta yi amfani ba, ƙarewa za ta. Allah ya rubuta wa kuma mutanen cikinta duk za su mutu, babu wani wanda za a bar shi raye. Da yawa Malam ya ce waɗanda suka rayar da ƙasa suka yi gini, suka yi mata ado, suka yi mata duk abin da za a yi, amma nan gaba kaɗan za ta rushe. Da yawa wanda ya zauna a duniya ya ɗimauce ya zalunci wancan, ya cuci wancan, ya zagi wancan, ya aibanta wancan, amma ashe saura kaɗan ya tashi daga duniyar ya koma lahira, bai san iya mummunan aikin da ya aikata ba. ‘Yan uwana cikin musulunci, duniya inuwa ce ba ta zama, karkadawa take ta yi can ta yi can. Ya ‘yan uwana cikin musulunci, duniya ƙawalwalniya ce mai tafiya, ‘ya'yan rana ne wanda ake tsammanin ruwa kuma ba za a samu ruwan ba. Wadatar ta ma in ka wadata da ita sai ta kai ka zuwa gidan talauci, ko ba daɗe ko ba jima. Ta wanke ta zama garau a gare ka, harasan da ita ga ta nan a bar sha'awa a gabanka, amma wallahi gidan wahala za ta kai ka, in dai ka biye mata. Har abada, duniya ba matabbata ba ce, wannan ita ce sunnar Allah, wadda Allah ɗin tabaraka wa ta'ala ya yi ta kuma ya ajiye ta cikin halitta. Rayuwa ce ko kwanaki ne waɗanda ake jujjuya su tsakanin mutane, domin Allah ya tabbatar da waɗanda suke masu imani akan saradi, ya kuma gotar da waɗanda suke kafirai akan hanyar shirya. Allah ya sanya abin da ke cikin wannan duniya fitina ga mutane, fitina, mata fitina, maza fitina, dukiya fitina, aikin gwamnati fitina, ofis fitina, zamanka akan hanya ma fitina, talauci tsaba ya same ka ba komai sai wani ya shiga cikin fitinar. A ce dai ka zauna ba ka da komai a wannan duniyar sai an fitine ka. Ofis fitina, sarauta fitina, kuɗi da kasuwanci fitina, komai da ka sani a wannan duniyar Allah ya ce na sanya shi fitina, sai kun fitini kanku. Idan kana jin ba za ka yi kuɗi ba dan kada a fitine ka, ka zama matalauci sai an fitine ka. In kuma tsabar kuɗi kake jin za ka yi dan kada a fitine ka, to kai kuɗin sai an fitine ka. In ba za ka zama sarki ba ko ba za ka zama mai mulki ba dan kana jin kada a fitine ka, to sai an fitine ka. Dan haka jama'a duniyar gaba ɗayan ta fitina ne, Allah ya ce na sanya ta fitina. Amma a cikin wannan ina son in ga waye daga cikin ku zai kyautata aiki, ya ku mutane. Duniya wani kasko ne in ji Allah. Kasko ne, kowa ya lura da yadda zai riƙe kaskon, ko ya fashe ya ƙona ka, ko kuma ka riƙe shi da kyau ya amfane ka. Amma kada ka tsaya kana rayar da kasko don ko ba daɗe ko ba jima sai ya fashe. Kada ka tsaya kai ta jayayya da mutanen duniya akan neman duniya, sawa'un siyasa ko kasuwanci ko menene, ka daina tsayawa kana ta ɓata lokaci kana jayayya har sai su yi maka jayayya cikin addininka, rungumi Ubangiji ka riƙe. Idan kuka yi ta jayayya su ba su samu duniyar ba, kai kuma addininka sai ya tafi, don haka kai haƙuri kawai ka bi Allah. Ya ku ’yan uwana cikin addinin Allah, da yawa wallahi mun yi bankwana da su kuma mun ajiye su a shekarar da ta wuce na ubanninmu.
na iyayenmu mata, da yawa mun yi kuka mun ji takaici na ‘ya'yanmu maza da ‘ya'yanmu mata da muka rasa, da yawa mun binne daga ƙanne ko yayu, matansu da mazansu, sai dai abin matsalar shi ne, suwaye suke lura da wannan tafiyar. Mafi yawan mutane suna cikin ɗimuwa sai waɗanda Allah ya yi musu tsaro da imani. Baƙin ciki da takaici a al'amarin duniya baya ƙarewa. Mutum zai yi ta baƙin ciki yana ta damuwa saboda bai samu duniya ba, amma ko motsi ko gezau baya yi na ƙifta idanu don ya rasa sallar jam'i bai dame shi ba, kuma baya girgiza ya damu kansa don bai ambaci Ubangiji ba, ko don bai karanta Alƙur'ani ba, ko don bai yi wa manzon Allah ba, amma duniya taƙi ɗaya in ya rasa sai kowa ya ji shi yana surutu. Babu shakka fitina ce. Da yawa mutane alheri da yawa ya tsere musu amma ba su damu ba. Da yawa ma lokuta waɗanda ake amsa muku addu'a in kun roƙa kun ƙi ku yi amfani da su, sun wuce ba ku yi amfani da su ba, da yawa daga cikin mutane. Ga kuma talauci, ga damuwa, ga ƙasƙanci, ga rayuwa ta zama yadda ta zama. Amma ga lokutan da Allah ya ce ku gaya mun zan amsa muku, su ma wasu sun rafkana daga duniya sun ƙi roƙon Allah ɗin. Su roƙa ma ba za su roƙa ba saboda gaffala. Ku saurara, mafi girman rafkana shine mutum ya san zai yi tafiya ya bar wannan duniya, ya san ajalinsa yana ƙarewa, ya san ƙarshensa yana zuwa kusa da su, amma ma'a zalika tare da haka ba zai kusanci Ubangiji ba, ya zama marafkani, baya yi makansa hisabi ranar tashin alkiyama. A hakan ɗin buri yake gari ya waye zai cuci wani. Ina za ka je da wannan rayuwa? Babu ɗaya abin da ya tanada ya zartas don ya haɗu da Ubangiji lame lafiya. Sannan umarnin Ubangiji kullum yana kwankwasa masa ƙofa, ajali yana biya masa gani nan zuwa, kullum gari ya waye sai an kwankwasa ma ƙofa. Ya mai yawan bacci cikin dare yana mai farin ciki a farkon dare, za ka wayi gari da abin da ba ka tsammani, asuba za ta waye maka gari da abin da ba ka tsammani. Idan ka kasance duniya ita ce iya basirarka, babu shakka to ka nemi guzurin da za ka gamu da Allah. Ibn al-Qayyim al-Jawzi Allah ya masa rahama yana cewa, na kalli mafi yawan halitta na mutane suna sadaukar da zamaninsu a banza ba sa amfani da shi. Gari ya waye har rana ta faɗi baka iya ƙididdiga wani aiki na alheri wanda kai wa Ubangiji ba. Ya ce, idan dare ya maka tsawo, suka ci dare mai tsawo, to za ka same su sun shagaltu da abin da ba zai musu amfani ba. Idan wuni ne ya musu tsawo, to bacci suke sheƙawa a ciki. Wani zai kwana da daddare yana taɗiya, gari ya waye kuma ya shiga bacci, baccin ma mai halakaswa. A ɓangaren rayuwa ku baunin, wasu ka same su cikin hauma a neman su, ko a ofis ko a kasuwa ko a gona ko a kan hanya, cikin hauma suke. Ibn al-Qayyim yace na shaida halitta da yawa wallahi ba su san ma'anar rayuwa ba. Su sun ɗauki rayuwa a ci ne a sha ai bacci, haka suka ɗauke ta. Da yawa yace na gan su cikin mutane wallahi ba su san ma'anar rayuwa ba. Sun ɗauka ci ne da sha da jima'i da bacci da kuma neman kuɗi kawai, abin da ya kawo su kenan. Yace daga cikin su akwai wanda yake wofantuwa ya wuni yana wargi da wasa cikin abin da ba zai samu lada ba ko ba zai samu kuɗi ba. Daga cikin su akwai wanda yake yanke tsawon zamani kawai zance, majalisa yake kafawa, ya ta surutu ba da amfanin kawai, ba kwabo ba sisin kwabo, babu kuma lada, babu daraja, babu kima a gurin Allah, sai dai zunubai. Ibn al-Qayyim yace to tunda naga mutane haka sai na fahimci lalle Allah tabaraka wa ta'ala fa waɗannan mutanen bai ba su fahimtar rayuwa ba, suna cikin duhu. Wani bawan Allah daga cikin magabata ya samu mutane suna ta wasa, suna ihu, suna wargi, yayi kuka sai aka tambaye shi me yasa yake kuka. Yace sun yi asarar kwanakin su, ina ma da za su sayar musu in ba su kuɗi, wataƙila sa amfana da kuɗi amma lada kan ba su da shi.
sun cinye rayuwar, babu kuɗi babu abin nan, kamar yadda yake faruwa a mafi rinjaye daga cikin matasa a wannan lokaci. Wani bawan Allah ya samu manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama, yace ya Rasulullah, duwatsun da kake faɗa wa quduhan nas wal hijara a cikin wutar jahannama, da su da duwatsun duniya waɗanne ne suka bi? Yace ai da za a tara duk duwatsun duniya ba su kai ƙwallon dutse ɗaya na jahannama ba. Da annabi ya gaya masa haka sai ya faɗi magashiya ya suma. Manzo Allah ya ɗauki hannunsa na dama mai albarka ya ɗora akan kirjinsa, sai zuciyarsa ta farfado, sai ya tashi. Sai manzo Allah ya ce qul la ilaha illallah, ka ce la ilaha illallah. Ya faɗi la ilaha illallah sai ya koma ya mutu. Duk lokacin da ya bata ya cika da kyakkyawan abu. Wani lokaci kai kake da shi da zai riske ka? A wani hali za a riske ka? A filin shan giya, a wajen zina, a wajen luwadi, a wajen munanan abubuwa, a nan za a riske ka? Sahabbai suka ce ya Rasulullah, a cikin mu mutum bai yi sallah ba, bai taɓa yin komai ba, yanzu ya zo kawai ya shiga aljanna. Ya ce a cikin ku lokacinsa ne Allah ya bashi. Ka yi addu'ar lokutan da duk kake ciki, shekara ta tafi, lokuta sun tafi, ka samu rayuwa a yanzu, yi ƙoƙari ka gaya ma Allah, ka tuba ma Allah, ka shiga cikin hali nagartattu. Yace da yawa kuma na fahimce su ba su fahimci matsayin wato lokuta ba na lafiya da Allah ya ba su, sai ɗaya daga cikin su waɗanda Allah ya yi musu ilhamin ribatar lokaci. Da yawa muna gani a cikin wannan rayuwa, wanda ya gina gida wallahi bai shiga ba. Da yawa mun gani ya gina amma gairuhu sakana, waninsa ne ya zauna a gidan. Da yawa muka ga wanda ya tara kuɗi, warisuhu akala, magadansa ne suka cinye kuɗi, shi bai amfana da su ba. Da yawa wanda muka ga ya gaji wajen tara abin duniya, sai da ya tara waninsa sai ya zo ya huta a gurin, shi kam ya mutu da wahalar. Abu Darda'i ya shiga cikin ƙasar Sham, ya kira ya ce ya ku mutanen Sham, ku ji maganar wani mai nasiha ɗan uwa. Sai suka tattaru suka zo gabansa suka tsaya. Ya ce me yasa nake ganin ku kuna ta gina abin da ba za ku zauna a ciki ba? Me yasa naga kuna ta ginin da ba za ku zauna a ciki ba? Ba ku za ku zauna a ciki, kun yana ta gine-gine ba za ku zauna a ciki ba. Ya ce me yasa kuma nake ga kuna ta tara kuɗi ku kuma ba ci za ku yi ba? Ya ce wallahi billahi na rantse da Allah, waɗanda suke gabaninku sun gina katangu masu tsawo, amma wallahi ba su zauna ba ci. Suka tara kuɗi mai yawa, ba su amfana da shi ba. Sai suka wayi gari, burinsu sai ya zama yaudara bai afku ba. Sannan abin da suka tara sai ya zama halaka a kansu, domin Allah zai musu hisabi yaki haram. Yanzu ba yaki haram yaki halal bane, a'a yaki haram ne mutane suke ciki. Mafiya rinjaye haram kawai ta zo, gara da ana cewa yaki halal yaki haram, yanzu yaki haram ne kawai. Yace kuma gidajen da suka gina su suka dawo kabarurruka a kansu. Ya ko bayin Allah, lokaci bai yi bane ga marafkana waɗanda suka rafkana suka ɗauki duniya matabbata, har yanzu bai yi bane sun riski haƙiƙanin duniya. A ita duniya wahala ce da kuka, kuma yanzu ne ake ciki, wahala ce da kuka. Wannan ya koka, wannan ya koka, duniya kenan. Ni'ima idan Allah ya yi ta a duniya sunanta bala'i, jarrabawa. Sabon abu a duniya tsufa yake. Mulkin ta kuma dole ya kare, duk wanda aka bashi mulki ko ya kare ya batta ko kuma dai ta tafi ta bashi. Tare da haka mu marafkana ne ba ma iya ganewa. Wani lokacin ma kai ka ce mutuwa an rubuta ta ne akan wasu mu ba akan mu ba. Wani lokacin kuma kai ka ce ita gaskiya ba a ce mu yi ta ba, musamman a irin wannan zamanin, a irin wannan ƙasar. Mutane har faɗa suke cewa in kai gaskiya ba za a yi da kai ba. Kai ka ce mu ba Allah ya yi mu ne don mu zama masu gaskiya ba ma. Kamar an yi mu ne mu zama mayaudara, maƙaryata, maha'inta, azzalumai. Kai ka ce don haka aka yi mu. Abinda muka kasance muna rakawa kabarurruka, ba mu ɗauka mun kai su kenan ba, mun ɗauka ne in mun kai su in an jima za su dawo, kamar haka muke gani. Amma haihata duk wanda aka raka bai dawo ba.
magabata daga cikin mu sun kasance akan sabanin irin wannan hali, mu akan halin da muke ciki a yau, tare da ƙarfin imani da suke da shi, tare ma da albishir din da aka yi musu da aljanna. Hasanul Basri Allah ya masa rahama yana cewa na riski wasu mutane ba su san komai ba a cikin sha'anin duniya, ba su san komai ba akan sha'anin duniya, kuma sai aka ba su ita dan ba su damu da ita ba, kuma ba sa bakin ciki akan wani abu da suka rasa na duniya, sai dai in imanin su suka rasa shine yake musu damuwa. Yace hakika duniya ta kasance mafi sauki a kansu, bata zama komai ba, kai ka ce wannan kasar da suke takawa ita ce duniyar, yadda suke kallon wannan kasar ba su mai da ita komai ba, suna takata, haka dukiyar ma ta zama. Daya daga cikinsu idan ya kai shekara 40 yana nan da suturarsa ne, yana nan da shimfidinsa sai ya ajiye, sai in bacci ya kama shi sosai sai ya warware ya kwanta. Amma mafi rinjaye baya bacci da daddare, sallah suke yi, suna tasbihi, suna neman gafara. Ku ji tsoron Allah ya ku bayin Allah mabuwayi da ɗaukaka. Ku fa sani cewa tare da wannan sifa da aka ba ma duniya mummuna ta yaudara da take da ita, a gefe guda kuma duniyar wata dama ce mai tsada, domin dole ka yi amfani da ita wajen neman lahira. Kuma wurin shuka ne wanda yake za ka yi shuka ka samu girbin mai daraja gobe kiyama. Sannan fage ne wanda Allah ya ajiye na duniya don kai masa da'a ba don ka shigartu ba. Sannan wani zamani ne wanda Allah ya rayar da kai don ka bautata masa. Sannan wani fage ne wanda ya zamanto za ka yi tsere wajen neman ayyuka nagartattu. Sannan ita duniyar kanta a ciki ne dukkan mutum musulmi yake guzuri domin lahira, kuma yayi aiki domin wanzuwar rayuwarsa gobe. Duniya gida ne na gaskiya ga wanda ya gaskata amfanin da yake ciki ya amfani da shi wajen bin Allah. Sannan kuma gida ne na tserewa daga azabar Allah ga wanda ya fahimci rayuwar duniya. Sannan gida ne na wadata ga wanda yake da neman yayi guzuri don zuwa lahira. Dan Abbas Allah ya dade shi yana cewa manzon Allah ya ce ma wani mutum yana masa wa'azi, yace ka ribanci abubuwa guda 5 kafin 5. Samartaka kai amfani da ita wajen bauta ma Allah, kada kai amfani da ita wajen fin karfi da facen kayan mutane da zinace da bankama da munanan abubuwa. Ka ribanci samartakarka kafin tsufa ya zo, lafiyarka kafin rashin lafiya, kai tsayuwar dare, kai sallah, kai karatun alqur'ani, kai dukkan abin da zaka yi na bin Allah da lafiyarka tun kafin lokacin da zaka zo ana dagawa ana kwantarwa ba za ka iya komai ba. Yi amfani da wadatar ka kafin talauci ya zo. Idan ka samu wadata, taimaki gajiyayyu, taimaki waɗanda ba su da shi. Amfanar da raunana, taimaki zawarawan da mazajensu suka mutu, da marayu da aka mutu aka bari, da marasa lafiya cikin asibiti, kafin ya zamanto kai ma ba ka da shi ba yadda za ka yi. Ka yi amfani da damarka ka shagaltu da ambaton Allah, da karatun Alƙur'ani, da haddace wani abu na Alƙur'ani, da yawan salloli, ba da karta da bilo da karta da dara da sauran musu na banza waɗanda ba za su amfane ka ba. Yi amfani da wannan rayuwa kafin mutuwarka ta zo, domin daga ka mutu komai naka ya tsaya. Don haka ka yi amfani da wannan lokaci. Ya ku ’yan uwana cikin musulunci, ku sani, ya ku bayan Allah, mun ga mutumin da ya mallaki wannan duniyar mai karewa, ya mallake ta hakikatan, mai kuɗi ne iyaka, amma ya mutu ya bar wannan duniya da likafani guda ɗaya. Mun ga matalauci wanda baya samun abinci a wuni, ba shi da komai, bai ma mallaki abincin wuni guda ba, ya mutu shi ma ya shiga lahira da likafani guda ɗaya. Mai bambanci? Dukkan su gaba ɗaya ma ne ce babu shakku daidai suke a cikin kabari, da ramin kabari, da yadda kabarin yake, da mai girma da kaskantacce. Amma cikin kabarin yana iya bambantuwa, in ma cikin kabarin ya zama dausayi ne daga cikin dausayin aljanna, ko kuma ya zamanto wani rami ne daga cikin ramin wutar jahannama. Ina haɗa ka da Allah, kuma ina haɗa kaina da Allah, ina haɗa ka da Allah, ka tuna ajalinka. Ina haɗa ka da Allah, ka tuna ajalinka. Kuma ina haɗa ka da Allah, ka yi guzuri a wannan duniyar tun kafin lokaci ya yanke ma.
ku sani ya ko mutane, mafi sharrin mutane daga cikin mutane shine mutumin da ya tsawon rai ya yi mummunan aiki, wanda ya fi kowa sharri a duniya. Ina sanar da kai mafi alherin mutane shine wanda ya tsawon rai kuma ya yi kyakkyawan aiki, kamar yadda ya tabbata a cikin khabar daga manzon tsira sallallahu alaihi wasallam. Allah kai tsira ga manzanka sallallahu alaihi wasallam. Allah kai gafara wa mu'minai maza, Ubangiji kai gafara wa mu'minai mata. Allah kai gafara wa musulmai maza, Ubangiji kai gafara wa musulmai mata, rayayyu da matattu. Allah ka ba mu rayukanmu tsoronka ya Allah. Ubangiji ka tsarkake mana rayukanmu ya Allah, domin kai ne mafificin mai tsarkakewa, kuma kai ne majibincin rayuka. Ka tabbatar da zukatanmu akan da'a gare ka ya Allah. Allah ka karbi tubanmu ya Ubangiji. Allah ka wanke mana kurakuranmu. Allah ka amsa addu'armu ya Allah. Ubangiji ka tabbatar da hujjojinmu ya Allah. Ya Allah ka tabbatar da harsunanmu akan faɗin gaskiya da kalmar la ilaha illallah ranar mutuwa. Ubangiji ka tsarkake mana zukatanmu ya Allah daga munafurci, daga zalunci, daga hasada da munafurci. Ya Allah ka suturta tsiraicinmu, ya Allah ka amintar da mu daga tsoron da muke ji na kowane irin abin tsoro da muke ji. Allah ka sanya wannan gari ya zamanto amintacce mai nutsuwa. Ubangiji ka saukar da wadata akan wannan gari, ka yi wa wannan garin albarka, ka yi wa mutanen cikin garin albarka da sauran garuruwan musulmai ya Allah. Allah ka karɓi wato shahidanmu da shahidan musulmai gaba ɗaya. Allah ka ba mu abu mai kyau a wannan duniya, kuma ba mu abu mai kyau a lahira, ka tseratar da mu daga azabar wuta. Ya Allah wanda ya daidaita akan al'arshi, ya wanda ya halitta kuma ya daidaita, ya wanda ya ƙaddar halitta ya shiryar da ita, ya wanda yake ba mu kowane irin abu halittarsa sannan ya shiryar da ita, ya mai sa dariya da kuma sa kuka, ya mai kashewa kuma mai rayawa, ya wanda yake shiryaswa ya kuma tabar, ya wanda yake sabantar da abu ya tsufar, ya wanda yake ɗagawa yake kuma karyawa, ya wanda yake buwayaswa yake kaskantaswa, ya wanda yake badawa yake kuma hanawa, ya wanda yake ɗagawa kuma ya saukar. Muna roƙonka da sunayenka da sifofinka, Allah ka saukar da aminci a wannan ƙasa ta Najeriya. Ubangiji ka saukar da wannan aminci a wannan jiha ta Gombe. Allah kai mana muwafaqa da shiriyarka ya Allah. Ya Allah muna roƙonka ka sanya ayyukanmu cikin yardarka, kai ne Ubangijin talikai. Allah mai juyar da zukata, Allah ka juya zukatanmu akan yi maka da'a ya Allah, mu zamanto masu yi maka tsoro, masu biyayya a gare ka ya Allah. Allah kai mana muwafaqa akan abin da kake so na daga aiki kuma ka yarda. Kai ne rayayye kuma kai ne dawwamamme, ka amsa addu'ar mu ya Ubangijin talikai. Bayan Allah, aqimus salata wa sawwu suhufakum yarhamukumullahu wa iyyakum.